أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. girma khalifanmu na ɗariƙar Tijjaniya na wannan yanki mai albarka, masu girma ‘ya'yan maulanmu, jikokin annabi sallallahu alaihi wasallama, mai girma babban limami kuma khalifa, sannan ga kuma iyayen gari, mai girma dagaci na wannan gari mai albarka, sannan ga kuma wato ainihin shugaba babba, jagora wanda ake ce masa namba ɗaya a cikin wannan gari ma gaba ɗaya, mai girma tsohon ciyaman ɗinmu na wannan gari mai albarka, da sauran duka shehunai irin Saidi Malam Abdulrazak da sauran manyan sha'iran annabi sallama, da ‘yan uwana muridai masoya annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina mana sallama ta addinin musulunci, kowa da sunansa da matsayinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya ƙaddara mana haɗuwa a cikin wannan lokaci mai albarka, a kuma wannan gari mai albarka, a cikin bayin Allah managarta. Babu shakka a tsari ne na Allah shigowa ta cikin wannan gari, wanda wata hikima ce babba da Allah subhanahu wata'ala ne ya nuna min a cikinta. A tahowa ta Allah ya sani, niyata na san gari ne na masoya, gari ne na masoyi, wanda kamar yadda ya bayyana ana tare tsawon lokaci, wanda yake cewa shekara 20 har da biyu. A tsawon da muka yi na wannan shekarun, Allah ya sani duk taro da za a yi ana sanar da ni a iya wanda Allah ya kaddara na sani, amma Allah bai taɓa kaddarawa na zo ba. Sai a wannan karan shekara ta 2025, wata baiwar Allah, rabona ko haɗuwa ta da dalilin wanda na zo garin yau shekara 25. Dan mun haɗu da Saidi Malam Fatu a shekara ta 2000, kuma tun a lokacin muke ƙauna da soyayya, amma Allah bai taɓa ƙaddarawa na zo ba sai a cikin wannan shekara. Ne ina ganin wannan wani sirri ne babba. Shekara 25 ban taɓa zuwa ba sai a wannan lokacin. Sai wani musadafa ta Allah, da na shigo garin sai Allah ya ƙaddara sai na yi tadaruki da sura a cikin Alƙur'ani ana karantawa, kuma ita ce ta 25. Ita ce suratul Furqani. Ita suratul Furqani tana bayani akan matsayin manzon Allah. Allah tabaraka ta'ala ya bude ta da tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin. Allah gaba ɗaya ya kira halitta, ya tsarkake zatinsa da kansa, ya tsarkake zatinsa. Tabaraka ya fara kawa da fi'ili wanda yake malaman nahau suna cewa babu mudari'insa. Fi'ili ne madi, amma ba yadda za a yi a kawo mudari'insa ko a kawo amurinsa, sai Allah ya tsarkake kansa da shi. Tabarakallazi nazzala al-furqana, sai ce ala abdihi, sai ya ambaci annabi da sunan da annabi ya fi so, shine subhanallazi asra bi abdihi. Wannan ibada da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, qul in kana lirrahman waladun fa ana awwalul abidina, shine farkon wanda ya fara bautar Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Maulan mu Shehu Ibrahim, Allah ya kare da gare shi, ma yake faɗa cewa shi kadai huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu. Huwal abdu haqqan,
in dai bauta ake nema ta Allah to manzo Allah sallallahu shi kadai ya samu wannan matsayi da za a kira shi da sunan abdu a matsayin halara ta Allah tabaraka wa ta'ala sai da ya bauta wa Allah da matsayi da ya cancanci Allah shi yasa annabi sallallahu yana matukar san a kira shi da wannan sunan falamma qama abdullahi yana daga sunayen manzo Allah sallallahu abdu kuma ya zamo shine sunan mahaifin manzon Allah Abdullahi sannan aka bashi ɗa mai suna Abdullahi sannan ake kiransa da suna Abdullahi to sai Allah ya kira manzo Allah da wannan sunan cewa ya saukan masa da littafi mai tsarki to babban musadafar da nayi wannan aya ko wannan surar da Allah tabaraka ta'ala ya hada ni da ita a cikin wannan gari cewa ita ce aya ta 25 kuma shekara ta 25 da haduwa ta da Shehul Fati wannan wata karama ce daga cikin karamominsa dan da ya dauko ni sai ce au wucewa gwarza zakai baka tsaya a kaba ba to a sake to kaga sai na gane lalle akwai wani abu da yake su bayin Allah ne ai man jalasa janasa wanda duk ya zauna da abu sai ya zama su Shehul Fati in ba za cikin gaggan waliyai ba to ba za ka sa shi a cikin sahun na baya a cikin waliyan Allah ba saboda shi matsayin waliyi ai ba kowa yake ganewa ba wani matarsa ce ma tana tare da shi amma bata san waliyin Allah bane akwai mallamatawa a cikin waliyan Allah wanda na kusa da su ma ba sa gane walittakar su ai abin da zaka gane cewa waliyi ne masoyin Allah ne masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama kaunarsa da manzon Allah ai in ba wali ba wanda Allah yake ba wannan rabo a cikin san manzon Allah to kowa yayi masa shaida da soyayyar da yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa can ƙarshen surar Allah tabaraka ta'ala yake faɗa qul ma ya abu bikum rabbi laula du'aukum ba shi yasa nakan yi addu'a kwarai ga Shehul Fati a duk sanda na tuno shi a cikin zuciyata ina masa addu'a da fatan alkhairi Allah tabaraka ta'ala ya saka masa da alkhairi musamman wannan zumunci da ya haɗa shi a cikin wannan gari da kuma wannan yammaci da muke tare ko wannan dare da muke cikinsa Allah ya saka masa da alkhairi Allah ya ƙara masa taraki mun haɗa wajen maulanmu Shehu Atiku ya kirawo ni ya ce da ni to ga kabarin liman malam nasu dan Allah in dinga ziyara na ce ai ni taimako na kai ai da ka kawo nan ai ni taimaka mun kai wani je gun Shehu Atiku kuma in kasa ƙarasawa gurin liman ai ba zai yi ba ni na san matsayin liman a cikin rayuwa ta Maulana Shehu Atiku lokacin da nake yin risala ta PhD na yi risala ta akan Maulana Shehu Atiku na yi abin da ake kira rubutun da ake yi don a sami irin wannan akan Maulana Shehu Atiku ne to ai malam naku yana daga cikin almajirai na ɗabaƙoƙi da na faɗa na Maulana Shehu Atiku wanda na duba a ciki yana daga cikin wanda aka lissafa su a cikin almajirai na Maulana Shehu Atiku wanda kuma sun samu keɓancewa ta musamman tsakaninsu da Shehu Atiku yana daga abinda Dr. Lawi muka tattauna da shi a lokacin da na yi wato ainihin rubutun nake mushafaha da shi akai yake gaya min irin abinda Allah ya yi wa malam naku to lokacin da muka haɗu sai na ƙi gaya maka saboda ina cikin yi ban ƙarasa ba kuma ba na so a ce sai da na bi wani abin sannan na samu wani abin shi yasa sai na ƙyale ka yanzu dai gashi Allah ya tona asiri kuma na samu abin da na samu Allah ya ƙara saka musu da alkhairi kuma muna ƙara addu'a gare su sai kuma aka yi min wata karama saboda na zo gidan waliyai ana gamawa suratul furqan din sai aka ce kada ka bari dora sai aka dora suratul shu'ara shikenan idan ba suratul shu'ara an san irin gaba daya maulidin manzon Allah ne a ciki maulidin annabawa Allah yake ta yi labarin annabi Isa tun daga aya ta 10 Allah yake bada labarin annabi Musa yadda Allah ya kira annabi Musa wa izna da rabbuka Musa yayi bayanin yadda ya kira annabi Musa da matsayin annabi Musa da irin halayen da annabi Musa ya haɗu da shi da matsayin da annabi Musa ya samu da wahalhalun da ya samu ana yi aka tafi can kawai yana zuwa da yake layin karama ake aga ga alin sharif ba za a gaya musu karama ba ana zuwa sai aka ci birki ƙarshen wato kissar
annabi Musa kawai sai aka ci burki anan za a shiga magana akan annabi Ibrahim sai aka yi ci burki sai aka tsaya a nan gurin sai na ce a'a kaga karama wai me da za a tsaya a karatun a tsaya a daji sai aka ki tsayawa sai da aka zo ƙarshen kisar annabi Musa sai aka tsaye da ni ana karewa a nan gurin sai aka ce to kuma a ba sha'iran su rera mana waka kawai sai aka ƙara ɗorawa da ina ce wannan karama ake mu ni din na gane wannan bayan so da haka muna godiya ga Allah kuma aka gama sai aka kawo liman shi ma ya zo ya ƙara caza zukatanmu a cikin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama to duka dai wannan falala ce ta Allah baiwa ce daga Allah tabaraka ta'ala wanda yake gaya mana cewa yayi mana baiwa da ya samar mana manzon Allah laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'atha fihim rasula lalle Allah ya mana baiwa da ya bamu manzon Allah in ba dan alfarma ta manzon Allah ba ai wannan haduwan ma ba za ta yi ba amma zama saboda annabi a faɗi tarihin rayuwar manzon Allah da abinda Allah ya ba manzon Allah wannan ba karamin arziki ne muka samu ba da haka muna godewa Allah tabaraka ta'ala da wannan falala da wannan baiwa da Allah tabaraka ta'ala ya mana a cikin wannan haduwar kuma muna tawassuli da ita Allah tabaraka ta'ala ya ƙara mana san manzon Allah abinda nake so in rufe da shi kamar yadda ƴan uwa sai ya faɗa ina kan hanya zan je Gwarzo Allah ya kawo waƙi da dole sai na tsaya anan din shi yasa abinda zan rufe da shi na ji daɗi kuma na yi farin ciki a hadisin ko asarin da ake rawaitowa daga Sayyidina Umar ko Sayyidina Ali dan Abi Talib addibu auladakum ala thalathi khisalin Sayyidina Ali duk da malamai suna nasabta hadisin ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama amma a haƙiƙa wannan hadisin ba hadisi ne da ya kai zuwa ga manzon Allah ba dan baya cikin hadisan da ake ce musu mutawatirai yana baya cikin hadisai wanda ake ce musu marfu'ai yana cikin hadisi waɗanda ake kira mauqufai waɗansu ma malaman hadisin suna lissafa shi a matsayin hadisi wato wanda ake ce masa asari cewa addibu auladakum ku ladabtar da ƴaƴanku ala salasi khisalin absa dabi'o'i guda uku sai sayyidina Ali yake cewa hubbu nabiyukum ku cusa wa ƴaƴanku san manzon Allah ku koya musu yaya ake kaunar sayyidina rasulullahi abinda sayyidi Fatihu yayi wanda ya bamu labari lokacin da yake shirya wannan maulidin tare da ɗansa wannan ya gwada mana kyakkyawan misali da haka ya kamata a ce mun nuna wa ƴaƴayenmu duk sa'ilin da zamu yi wata sabga ta manzon Allah to lallai a ga ƴaƴanmu a cikin wannan sabgar a ga ƴaƴanmu akan wannan lamarin ya ishe mu babban alamar soyayyar da aka nuna a wannan lamarin a ce wannan maulidin da ake yi na ƴaƴanmu ne ba wai na uban bane ba a ƴaƴan ne suke shirya maulidin sai uban yayi uwaye makarbiya sai ya karbe ya kuma tusa yaran a cikin maulidin to ai ya isa a ƙara gano wani babban abu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fa na kowa ne in yara ne suka shirya to ga manyan mutane ga number 1 citizen na wannan jiha na wannan local government din tashi a zauna a gurin ga mai gari na wannan gunduma Allah ya bamu muna zaune da shi a wannan gurin ga waziri ya zo muna tare da shi a wannan gurin ga maji daɗi na hakimi muna tare da shi a wannan guri kai ga maliman na garin gaba ɗaya muna tare da shi ga halifa na ɗariƙar tijjaniya muna tare da shi kai wannan ya nuna maka fa abin ba na yara bane wannan abin na masu rabo ne dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai mai rabo amma babban abin burgewar da sha'awar shine kwatanta wannan magana ta Sayyidina Ali ku ladabtar da ƴaƴanku a cikin san manzon Allah in yaro zai iya kiran babba wanda ya haife shi yayi jika da shi ba amsa wa yaron yi ba manzon Allah ya amsa wa da yazo yanzu babban abin da yake nunawa cewa ya zo ne dan ya taya wannan yaron murna ya nuna masa alfarman manzon Allah ya nuna masa cewa annabi ya isa a kirawo shi saboda manzon Allah sannan shi yaron an sake dasa masa wani abu a cikin zuciyarsa domin ita zuciya guri ce da take saurin karɓar abu ba wani abu da za a sa a zuciya
bai shiga wannan zuciyar ba, sai dai in ta kai matsayin da ba za ta karɓi wannan abun ba. Shi yasa mai risala da zai littafin yake cewa yayi ne dan liyasbiq alkhair, dan alkhairin ya gaggauta shiga zukatan yara kafin sharri ya bujiro a cikinta. Idan har zuciyar yaro ta karba alkhairi, babu abin da zai iya canja shi. Yaro ya taso ya ga gidansu gida ne na masoya manzan Allah, gida ne da ake tara mutane a hidiman manzan Allah, gida ne da ake koyar da soyayyar manzan Allah. Ai ba inda zai shiga a duniya ya raina wannan abu, ba inda zai je ya ga ana yin wannan abin bai tuno da babansa ba, bai tuno da mahaifiyarsa yadda take kaiwa da komowa a wannan bigiran ba. To wannan wato musadafa ce da Allah tabaraka ta'ala ya so mu koya, ta cewa a ladabtar da yara a cikin soyayyar manzan Allah. Yaro ya ji cewa annabi yana da girma a gurin babansa, kuma ya kalle ka ya tuna ka cewa baba masoyin manzan Allah ne. Shin bayan mun yi wafati ko mun rasu, da me ƴaƴanmu za su iya tuna mu? Shin za su tuno mu da wahalhalun rayuwa da muka yi musu, ko ku akwai wani abu da za su tuno mu da shi a cikin manzan Allah? Me muka yi na ƴaƴanmu da za su gane ba za su taɓa manta wannan lambar da take tare da su, wadda muka ɗasa musu a zuciyarsu ta cewa mu masoya manzan Allah ne ba? Menene dan Allah? Kowa me ya bari a wannan? Sayyidina Ali ne ya faɗa, Shehu Fati Allah ya taimake ka, ka dasa wannan alkhairi, kuma gashi ka ɗora waɗannan yaran akan wannan tsari. Ka ce wajen shekara ta 3 ana yin wannan aiki. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne, kuma wannan izina ne, izina ce wanda Allah ya ba shi dama ya yi wannan izinar, to ya izinanci da wannan. Me za mu bawa ‘ya'yanmu a baya, wanda za su kalla su tuno mu da liƙa mu ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na Ali da ya gaya mana mu koya musu son manzan Allah. Ko da ruwa ne yaro ya ɗauko a ce yana rabawa, ya kawo turaren wuta, ya kawo, to wajibi ne. Sannan kira babba, mu da muka amsa kanmu Tijjanawa, ‘yan faida Shehu Ibrahim, to dole ‘ya'yanmu su amsa wannan taken. Dole ‘ya'yanmu su amsa wannan taken. In ana maulidin annabi, to lallai ɗan kai san kana son manzon Allah. Idan harkar wazifa ta taso, harkar zuwa zikirin juma'a ta taso, to lallai ka nuna wa ɗanka kai ba Tijjani ne, kuma ka nuna masa kai ɗan faila Shehu Ibrahim ne. Wannan wajibi ne, amana ce da iyayenmu suka ban mana, amana ce da Allah tabaraka ta'ala ya ɗora a wuyayenmu. Ɗazu muna ringim, jiya mun kwana a ringim, da safe muka je muka ziyarci sahibin zikiri. Ina tsayawa a raudar sahibin zikiri, abin da ya faɗo min, ga 'yan uwa muna tare da su, na ce a gun mahaifina na ji sunan sahibin zikiri, kuma ya gaya min cewa in ba wali a duniya to sahibin zikiri wali ne, dan shi ya gwada masa cewa shi wali ne na Allah. Ɗazun nan nake gaya musu, to ai kaga ni yanzu an ban min bashi, menene abin da ni ma zan yi wa baya ta gane cewa akwai mutanen Allah, kuma ni ma na raɓi mutanen Allah, ko da yake babu kuma baya da nake ganin wanda bai samu komai ba irina ba, wallahi, musamman irin lokutan da aka ɓata a cikin abin da ba shi ya dace ba. Amma alhamdulillah, Allah yi mana shaida, muna son masoya manzan Allah, kuma muna son dukkan wani wali, yadda Shehu Tijjani ke faɗa, rabbi inni saddaqta kullu waliyyan lillahi. To muna godewa Allah da wannan baiwar da ya mana. In fatashabbahu in lam takunu mislahu. In mu ba mu zamo wa'anda aka faɗa ba, ko wa'anda ake gani, alhamdulillah karan ashabul kafi ya samu albarka, tunda har ya zamo ya bi waliyan Allah. To mu kuma alhamdulillah muna ƙaunar su. Saboda ka sai dai Sharif Jami'u Liman, sai dai ku sani muna son, muna ƙaunar ku, ƴaƴan waliyan Allah, ƴaƴan mutanen Allah, wanda da an muku shaida da cewa al'irku dassaso, shikenan alwaladu sirru abi. To duk mun gode wa Allah. To shi yasa ina kiran ƴan uwa, kowa a cikin zuriyarsa ya tabbatar ya ɗora shi akan wannan layi. Wajibi ka ɗora ɗanka akan wannan gwadaba, wajibi ne kafin ka bar duniya.
abu na biyu sayyidina Ali ya gaya mana wa hubbu ali baiti, a so iyalin gidan manzon Allah, a so sharifai. Shine kasidar da muka yi ta ji. Matsayin sai da Fadima, girman da Allah ya bata, martabar da Allah ya mata. To wannan ba karamin alkhairi bane, ba karamin abun albarka bane a ce yaro ya taso yana girmama sayyidatuna Fadima. Wadulan nisa, ko yadda su yake faɗa, wal murtada taqaddumu zahara'i walau ala maryamun al-garra'i. Ita Fadima ko na Maryam bata kai ta matsayi ba, bata kai ta daraja ba, yadda Suyudi yake faɗa a Kaukabus Sadiq cewa dukkan mataye da za a lissafa a faɗa ai babu kamar Fadima yar manzon Allah. Gashi mun ji irin falalarta kuma mun ji muna ƙaunarta, an gaya mana irin matsaye da falaloli da Allah ya bata da yadda Allah ya ɗaura aurenta. Sannan na uku ya ce wa qira'atul qur'ani, akwai yadda yaro karatun alqur'ani, yaro lalle ya san alqur'ani. Yadda Maulan mu Shehu Ibrahim, wannan an sani duka abubuwan nan guda uku siffa ce ta Shehu Ibrahim, kamar yadda yake faɗa babu asara a ce mutum bai ji yana son Shehu Ibrahim ba. Kana son manzo Allah amma kana kin gausi, ai ka gama yin asara, ai ka gama asara. Masoyin masoyi ai masoyi ne, makiyin makiyi fa ai makiyi ne. Duk wanda ya san Shehu Ibrahim ko makiyinsa ya yadda yana son manzon Allah, ko makiyin Shehu Ibrahim ya yadda yana son manzon Allah. Yadda Waziri Junaid ai yake faɗa ko ya duba duk abin da zai duba a cikin diwanin Shehu Ibrahim, shi bai ga komai ba sai tsantsar soyayyen manzon Allah. Har daga ciki yake faɗa ai ba abin da ya gani irin al'adifatu sadiqa, ya ga adifa ta gaske. Kai wallahi ko jahili ne kai irina baka iya abin da ake da bukata ba, a ce ka ji diwanin Shehu Ibrahim, ma'anar wallahi sai ta bugi kirjinka, sai ka ji mai maganan nan yana son manzon Allah. Kamar da la'ilul khairati, wallahi in dai ka zauna ana karantawa baka gane me ake ba, kurum ana rerawa, in dai da digon san annabi wallahi sai ka ji abin a zuciyarka. To haka yanzu a karanta diwanin Shehu Ibrahim wallahi sai adifar ta jaka. Muna jami'ar Bayero 2005 din nan, wani professor yanzu yana nan bashi da lafiya, Allah ya bashi lafiya. Ban taɓa masa kallon Batijjani ba, amma sai na shiga ofis ɗinsa sai na ga da irin rikoda da kaset ya sa na Malam Ismail mai diwani, yana jin diwanin har na shiga na yi sallama bai sani ba. Kawai sai na ga hawaye yana fitowa a fuskarsa. Malamin balaga ne, in na faɗa da an sani. Da na yi sallama wallahi bai sani ba. Da na zauna sai na ce dakta ya haka, sai ce yana jin waɗansu kalmomi da idan ba a nan ba bai taɓa jin su ba. Tashbihin da Shehu Ibrahim yake wa manzo Allah, shi wannan usulubin ne yake sa shi kuka. Adifar ta buge shi wallahi, har yanzu ba zan manta ba, har ofis ɗinsa wallahi ban manta ba da lokacin da naje da sa'ad da naje na same shi yana wannan abu. Malamin balaga ne, kawai irin abin da aka zuba zarangwanar da aka yi amfani da shi cikin yabon manzo Allah sai ya zamo haka. To an sani Shehu Ibrahim duk wanda ya raɓe shi to masoyin manzon Allah ne, masoyin manzon Allah ne. Sannan san iyalin gidan manzo Allah, ba a taɓa ganin mai hidima ga sharifai kamar Shehu Ibrahim ba a taɓa gani ba. Makarantar Qur'ani kuwa ai ga su Shehu Jami'u da a tambaye su, in dai Qur'ani ne sai da Maryam iya sanda ta yi wafati, ihsa'in da aka yi adadin mahaddatan Qur'ani da ya fita daga makarantarta ya haura mutum 10,000. A iya ihsa'i kurin da za a ɗan iya yi, wanda ta haddata mace ce 'yar Shehu Ibrahim. Walau umma kulfumin fa asartu hubbal mustafa duna gairi. Wannan isharar kurin da Shehu Ibrahim ya sai ta samu wannan. Shikenan ai shi yasa nace ai shine to shikenan ka gan su nan mahaddata san da tayo fati iya hafizan Qur'ani da tabbatar ya haura mutum 10,000. Ita kadai ba Shehu Ibrahim bace, 'yar Shehu Ibrahim ce. Ahibbati fal tursilan to khadimatul Qur'an. To kun ji Shehu ma ce mace ke khadimatul Qur'an, tana kwance fi ala firashil mauti amma Qur'anin ake mata. Yace ahibbati fal tursilan wildana. Na'am, alhamdulillah akrakallah. Bismillah akrakallah. Warkai Allahu akbar. Ita ce kalmar ta ƙarshe da ta cika.
ita ce kalmar ta ƙarshe. Ya Maryam muqnuti, kai an ce ba wali, kai ka san Sheikha Maryam waliya ce, ita ma waliya ce. Allah ya ba mu albarkata. Shawara ya ce bal tursilal wuldana kai ya qara'u waqta sibal qur'ana. Duk masoyina inji Shehu Ibrahim, ku tura shi makaranta ya koyi Qur'ani yana halin kuruciya. Ku tura su je makarantar Qur'ani su je, duk da ka je Faransa ka je kasashe zaka je yanzu ma ga na wali mama ga sunan duka Allah ya ba mu su. Muna godiya. To saboda haka ƴan uwa wannan asarin zan takaita da shi kamar yadda aka faɗa ina kan hanya ai mun afuwa malam liman kamar dai na hau bari nake ji amma tun daga liman kuma khalifa aini alhamdulillah na ji daɗi kamar yadda aka faɗa dama nan gida ne na shekhanai, gida ne na almajirai, gida ne na hadimai, gida ne na sharifai, duk wanda yake jin masoyin annabi ne shi liman ya ce nan gidansa ne. To alhamdulillah mu a cikin gidan mu muke, a cikin gidan mu muke. Allah ya ƙara mana son manzo Allah, Allah ya ƙara mana ganin girman annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya cika zuciyar mu da shauƙin manzo Allah. Yan uwa da Allah ya mun afuwa minti 5 na so na yi wallahi, amma dai zauki da ganin waɗannan fuskoki masu albarka ta sa lallai in tunatar da mu akan wannan al'amari. Allah ubangiji ya sa mana albarka, Allah ya ƙara mana aminci, Allah ya riko da hannayenmu, Allah ya ƙara. To ga first citizen zai magana. Ai shi kera. No. Okay. No. Akan shekara 20. No. Akwai wata karamar da suka koyi maka. Bayan Okay, bayan ayoyin da aka karanta. Malaman nan guda biyu sun yi ta'aliki na kasida.